ba za ta ci maka tuwo ba kai kuma karfin tuwon nan kake da daidai karfin ka tuwon nan zaka iya providing karka aure wannan mace in kana son ka zauna lafiya a zaman auren ka ka zauna lafiya a gidanka mace ta hudu a jerin matan da bai kamata ka aura ba ita ce rigimammiyar mace mace mai masifar rikici mai rigima abinda bai ta san yafi karfinta ta ci ita shi take so mai rigima za ta yi ta rigiman nan ta saka a rigima bai kamata ka auri wannan mata ba rigiman miya ita ko da yaushe rigima kawai ba zaman lafiya ita kullun kawai abinda ta sani a bata ita dai kawai rigima ita fa ba ruwanta da wani excuses kawai ita kullun rigima in ka fita rigima kana tare da abokananka rigima ba ka da kwanciyar hankali da kaga wayanta sai gaban ka ya fadi me amfanin zaman